Allah ta muke rage mamman sarki. Sai na faɗa miki. Kafi umma baba. Sai na faɗa miki. Kafi umma baba. To lallai akwai matsala. Ni ƴata kin san Sakira. Allah ta muke rage mamman sarki. Sakira. Allah ta muke rage mamman sarki. Gobar ranar wanka ba boyanci akwai magana. Allah ta muke rage mamman sarki. Na riga na yi alkawari kuma yau ne ranar da zan cika. Na gaure. Allah ta muke rage mamman sarki. Allah ya ƙara girma. A yau ne nake so za a zaga gari. Gaskiya ne. Duk wani da yake garin nan ɗan shila ko kuma dai kai kowane ne mutum. Za a yi shela. Za kuma a samo min babban makaryaci. Duk wanda ya fi kowa iya heka ƙarya. Zan ba shi gimbiya. Manya-manyan ƙarya samari 3 ƙwarara nake nema. Magana ta ƙare. Ƙwaya 3 ƙwarara. Magana ta ƙare. Saboda zan ba da gimbiya. Duk wanda ka sani ya zo ban ba shi ba. Babban malami wanda ya kaki lamalu ya fita ban ba shi ba. Me kamfanin nan duk inda ka je gidan mai ka ga an rubuta no smoking ya zo ban ba shi ba. Wanda ya sai London ya ce zai ɗauke ta ma kwanan nan zahiri ka san zaka ta Afirka shi ma ban ba shi ba. Sai na faɗa muku. Allah ta muke rage mamman sarki. Sai na faɗa muku. Allah ta muke rage mamman sarki. Ya kuwa jama'an gari. Mai gari ya gaishe ku. Ya kuma ya gaishe ku. Ya ce a gaya maku. Yana da gasa. Wanda zai ba masarauniya. Wanda ya shahara wurin ƙarya. Ya kuwa jama'an gari. Mai gari ya gaishe ku. Zauna nan ɗan talakawa. Sarki ya ansa. Raka dade. Mr. Bawa ne, mai tasiri, mai kudi na duniya gaba daya. Zauna nan. Na gan sarki na rara na ne. Ka zauna nan kawai. Mu masu kudi Zauna nan. Assalamu alaikum. Allah ya taimake mu wata ba. Ni a kan na ka mama tuna ka. Zaman kai zauna daidai ba da kake. Ya dana. Da gemu kaman biri na kyanda. Sai na faɗa muku. Allah ta muke rage Sai na faɗa muku. Allah ta muke rage mamman sarki. Sai na faɗa miki. Kafi umma baba. Na ce sai na faɗa miki. Aba kafi umma. Kai ya sunanka. Allah ja zamanin mai martaba sarki sunana dan Yahaya. Dan Yahaya. Dan Yahaya. To da wata zaraba karyar ka zo. Ni mai martaba saboda tsabagen fushina in na fusata na kumbura ka bata min rai mai martaba sai in karkata duniya ka fada ka fita kawai ka bani guri bani hucewa kuma in na dawo da sai an jika min gidan biredi 7 na shanye sannan huci Ka sha. gidan biredi 7 sannan huci To Allah ja zamanin sarki ka huto karya ka. Mun ji naka. A rubuta mai da ajami. Kai kuma ya sunanka. Ya sunanka. Sunana Alhaji Bawa, mai tasule, ni ne mai... Kari ka daga murya. Kai mai Sarki na magana. Mai ta zuge. Mai ta zuge. Saboda gimbiya. Ba ta mana gargajiya. Ni da kake gani, na gaji kuɗi. Ni To akwai yara biyu da ban haifa ba. Ka san Adidas? Rigan kamfanin Adidas da ake JC din nan da sauransu. To yaro na fari da ban haifa ba shi yake da kamfani. shi yara. Shi yake da kamfani. Sannan ni kamfanin Marsandi, ka san Marsandi? Ina cin masa amma ba sai na san wani. Sarki wata mota ne. To yata da ban haifa ba ita ke da kamfani. Nasa za a rubuta a jami. Magana ta kare. Da fatan kun rike kafiyas. Magana ta riga ta kare. Amma dai kun ga yadda ya zo ko? Kuma kun ji abin da ya ce. Tabbas. Amma ya rado ƙarya. Na ji ta sarki. Ya sunanka? ban da uwa To baka da uwa ya me taka tsaraba da fatan ka dai ji abin da ya sa na yi shela a cikin gari. wannan haka yake Allah ya Maganar taimake ƙarya ce. Allah ya taimake rigimaman sarki Bai so ta. wata rigimaman sarki da na yi wani tusa sai ta haifar ta ragon girgi daga nan tana tsiro har Lagos tana kai Lagos
sai aka ce wani abu zan yin burge mutane sai na ce a yi lodin kwai aka loda kwai shekara 70,000 an gama lodi aka ce ana so a kai kasan waje ina raran girgin kwai ta tashi sama ta dinga tafiya a sama ta dinga tafiya ta yi shekarar miliyan 70 sai girgin ta juya sai kwannan suka zubo kasa a sakon daya suna zubowa na tattara aka kwashe su kafin ka bude ido ka kyalla an kwashe kwannan ba ko ɗaya da ya fashe kwashe kwai guda 3 sai na kai mai shayi ina kai mai shayi ana fasa kwai guda 2 sai aka samu sarki da gimbiya bacin haka ɗayan kwan kuma ana fasa aka samu tele da keken ɗinki a ciki saboda kuma tsananin iya waka na wanda suke kasa ta 7 daga sun ji daɗin waka na tasowa suke rawa bura uba wallahi ƙarya yake makarancin banza da wofi ai yayan ka ne a ƙarya ya kafa take ta kamfanin Addis ba ta duniya ba kai ba kare kai ba Allah bai in gaskiya ne waka mana ai ba cin mawaki wani shi ya ce yayi yayi waka mana yayi waka mu kai mana mu dawo yara yayi waka mu dawo yara ya isa sa ni rawa ni za a sa rawa ko da aka muku da sauki ni da gimbiya ma an ce ta waka da shuku ta kwai da kwai na a sauki kwai aka same ku to lallai zan sa a yi shela na samu cikakken makaryaci za a yi rawa da waka domin gimbiya bilkisu gimbiya bilkisu nagode ina faɗa miki nagode ranka Baba da kafi umma. ba kai ba ko dadde wannan ne Allah ta maki rage mamman ka je can da tubalin gwalagwalan ku ka je ka ci gaba da aza dama muna neman gidan ciko ka je ku duddufin bayan gari mai gashin baki gimbiya dai ta zama mata gimbiya an baka ita na gode da mamman sarki inda ka samu gimbiya godiya nake rage mamman sarki kuma kai gwagwarma kai gumu a matsayina na rigimamman sarki irin adalcin da zan yi masa kuma ya yi kokari a matsayina na sarki zan ba shi dama ya leka gimbiya na minti 1 sannan ya tafi sai ranar da na ƙara kiransa ya ƙara zuwa ya leka ta ya koma bara uba ai na ce ko zai tafi daidai ne dan shege ba kai ma da ganin katsinan ne agwagwa ce zai tafi da ita balle ce zai bata ruwa kallon minti ne za ka bata bayan kwana 80 ka dawo kare da kallon minti an gama da yau